Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri a shirin iyawa hutawa. Shiri ne da ke gayyato manyan baki domin tattaunawa da su akan wani batu da ya shafi al'umma da rayuwar yau da kullum. A wannan karan muna tare da babban bako, fitaccen mawaki a ƙasar Hausa ko a arewacin Najeriya, ana ma iya cewa da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da Najeriya waɗanda suke jin Hausa. Ba kowa bane wannan mawaki, bar mu bashi dama ya gabatar da kanshi. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Aliyu Isa wanda aka fi sani da Aliyu Nata. To Malam Aliyu, barka da zuwa cikin wannan shiri namu. Barka ka da A kwana-kwanan nan, ko in ce a wannan lokaci, babban abin da ake iska ke kadawa musamman a kafafen sada zumunta shine waƙar ka ta Kamaruddin Yusuf, wato a PA na mai girma shugaban ƙasa. Aliyu Nata, a gurguje ya aka yi kuka haɗu da Kamaruddin Yusuf? To wannan dai daga Allah ne. Ba zan manta ba, akwai wani yaron sa ana ce masa Umar, ya samu wata waka ta da na taba yi ta uban gidan fita kunya, sai ya sa hoton sa, sai ya postin a status, sai ya gani, sai ya ce mai lalle wanda yayi wannan waka yana son voice din sa, nemo shi, kuma da Hausa yake so ya masa waka, kuma alhali shi bai jin Hausa ma ko kaɗan. Kaga wannan kenan daga Allah ne. Daga Allah ne. Kwarai da gaske. Ma iya cewa ita waccan waka ta ubangidan hita kunya ita ce ta zama sila ko kuma tsani na haduwar ku da shi. So lokacin da kuka haɗu, shine ne ya buƙaci ka mishi waka ko kai ne kaga cewa bari ka fara da waka? Shi ya buƙata yi. Lokacin tun kafin in ganshi ma, shi yaron muka yi magana da shi, ya ce min ugan shi kaji ya ce ayi waka, kuma aka yi waka, alhamdulillah ya ji daɗin ta, sai ya nemi ni na je muka haɗu. To waka misali ta za ka yi magana ne da wanda ba yaran ku ne ba, me ya fara zo maka a tunani da aka ce kai waka ga wani mutum za ka yi waka wanda shi ba yaran ku ne ba, kuma ba da yaran nashi za ka yi ba? Sosai, ko da yake da aka ce min ya ce da Hausa yake so a yi waka, sai na ce to alhamdulillah, akwai abu ya zo da sauki, amma duk da haka sai na koyi wani daga cikin Yarbanci kaɗan na sa aka koya min, na hada da Turanci, sai na sa a waka. To ya haɗuwar ku ta kasance? Alhamdulillah, an haɗu cikin jin daɗi, kuma an rabu cikin jin daɗi. Mun haɗu da shi a Abuja, na tashi daga nan Katsina na je Abuja, na samu karamci fiye da yadda nake tunani, an karrama ni, kuma an man 19 ta arziki. So a bayan wannan waka da ka fara yi ta shi Kamaruddin, bayan kun ɗauki lokaci ana ta mu'amala ta arziki, sai kuma ga wata waka yanzu da kai cewa kai baka jin yaren oganka ma baya jin yare, ka ci arzikin Yarabawa ba za ka mance ba. Kamar wani sako ne kake son isarwa a wannan waka? Okay, to ina so in isar da sakon duk inda rabanka yake, in Allah ya kaddara za ka ci shi. Haka dai shi ba yare na yake ji ba, bai san me nake cewa a waka Hausa ba, amma ya ji yana son in mishi waka, kuma da yake Allah ya kaddara ina da rabo daga jikin shi, ya kai ni Maka, kuma ya bani mota, wanda kuɗaɗe Allah kaɗai ya san nawa ya bani. Alhamdulillah, kaga wannan sai dai Allah kaɗai zai ma wannan. Yau ga wata waka na zo da ita, kuma na amshi ji ihon Allah da ya rabe da shi da Bahaushe. Ba jin yare na, ni ma ba ni jin yaren shi. In ba kauna ba, ni za ya sa ya bani abin shi. A cikin arzikin shi, ya kai ni inda ban yi zaton zance ba. To yanzu mutane za su so su Aliyu Nata, to tunda yanzu shi baya jin Hausa, kai baka jin Yarbanci, ya kuke mu'amala? Mukan yi Turanci. Kukan yi Turanci. Ta nan misali yake son magana. So ya yanayin yadda yana zama ne ya rika jin irin wannan waƙoƙi naka? Sosai ma, duk in naje ma sai an kunna waka mun yi rawani da shi, ka san ina son nishaɗi. Yana son nishaɗi. Sai duk in naje za a kunna waka sai mun yi rawa ma sana. To bari mu shiga wani batu. Aliyu Nata, waka yanzu Allah ta'ala ya hore maka yanzu wani lokaci ne. Ka san ɗaukaka tana haɗuwa da ƙalubale. Kamar yanzu wani irin ƙalubale Aliyu Nata take hangi a sha'anin waka? To alhamdulillah, ƙalubalen bai wuce kuskuren fahimta ba da wasu suke mana. So da yawa wani bai mu'amala da kai ba ma zai yanke maka hukunci. Wani kuma ya yi mu'amala da kai gajan haƙuri ko rashin haƙuri da mummunan fahimta, sai ta sa ya rabu da kai. Wannan shine ƙalubalen da na fa fuskanta gaskiya, wanda kuma ba na jin daɗin haka, amma na ban mu Allah. To mutane na kallon ka a matsayin ƙwararre wajen ka zaɓi suna kai waka. Tun kana yi kila ba masu akwai sunan amma ba masu waka, yanzu ta kai kana yin waƙoƙin ga masu sunan. Me ya ja hankalinka ka karkata a wannan bangare, musamman ma mata? Sosai. To ai zaka ga duka ita hidimar tamu
mata sun me zan ce ma bangaren suke da kaso mai tsawo 80 cikin 100 a hidimar tamu. To kuma duk inda ka samu wani suna da ya fi yawa a cikin mata ka mai shi waka, insha Allah ko da biki ka je ko taro zaka ga cewa akwai masu sunan, ko kuma za ta ma iya sunan amaryar ne, irin su Aisha, su Fatima, zaka ga sunaye ne wanda sun yawaita cikin al'umma. Shi yasa na zaɓi wannan nayi a wannan lokacin, kuma yanzu alhamdulillah ina kan ci gajiyar su. Dan zan je biki ban ma yi waka aure ba, zaka ga sunan amaryar daga cikin waƙoƙin da nayi sai a ɗauko wasa. Zuwa yanzu an samu kamar waƙoƙi nawa masu sunan mata? Za su kai 10 ko 10 wani abin. Kamar waɗanne misali? Na yi Aisha, na yi Zainab, na yi Hauwa, na yi Nafisa, ga dai sunan dai da yawa. Da yawa. To bari mu koma wurin wasu musamman ita waccan waka da kace ita ce kamar tsani ta haduwarka da shi kamar dini wakar Ubangidan Fitakunya. A wakar Ubangidan Fitakunya da wakar Aure Martaba na daga cikin waƙoƙinka da suka samu tagomashi na dagowarka. Kamar yanzu ka kwatanta irin waɗannan waƙoƙin naka na can baya da na yanzu, ya kake ganin ci gaban abu na an samu? Gaskiya alhamdulillah an samu bambanci sosai. Ta wace fuska? Ta fannin gogewa da irin shi kanshi aikin. Mun samu ingantattun mutane da suke kama mana mu yi aikin, tun daga kan makaɗi da masu mixing ɗin waka, kasan suna ba da gudunmawa ba ya kaɗan ba cikin hidimai. To alhamdulillah an samu ci gaba, za ka ji bambanci ma in yanzu ka kunna wakar da aka yi yanzu da wadda aka yi baya, za ka tabbatar lalle an samu bambanci. Da akwai wani salo da muka ga kana na yin waka tare da wasu fitaccen mawaƙi. Yanzu zan iya tuna na ji waka ka da Hamisu Breaker ko na jin da Kogwarja ne sosai. So me ya ja hankalinka na cewa bari ka rika haɗa waka ka da irin waɗannan manyan mawaƙa? To alal haƙiƙa su wannan alhamdulillah wallahi soyayya ce suka nuna mun, saboda gaba ɗayan su da na yi waka da su mun haɗu ne da su kafin a yi waƙai, kuma kowa daga cikin su ya nuna mun soyayya. Dan ba zan manta ba da Gwanja da Hamisu sun sha cewa in yanka musu waƙoƙi na kai musu suna so su rika ji. To wannan alaƙa ta bani dama, sai naga to na ma samu damar da zamu yi waka, ina kai musu magana kuma alhamdulillah suka ansa. Har da naje muka yi mutum. Kamar nan a gida Katsina ka rika tunanin kai ma bari ka rika hada da wasu ƙanana dan kai ma? Ana zuwa, sukan zo mu yi sosai ma. Ana yi kuma? Ana yi sosai. To ya natijar yadda ake ganin abin misali? Alhamdulillah muna yi cikin jin daɗi da mutuntawa, kuma su ma suna jin daɗi. Aliyu Nata, idan muka taho ƙarshen nan za ka ga ba mai waka ba ko mawaki, duk wani mutum a rayuwa yana da abin da yake so ya cimmawa. Me Aliyu Nata ke so ya cimmawa a harkar waka? To babban buri na a ce na zama international, insha Allah, sannan kuma duka wasu abubuwa da Allah yake bada a kowace irin sana'a ya mallaka mani. Sannan kuma ban zamana da wannan wakar da nake na kafa wani babban masana'anta wadda ko bayan ba waka zan je in zauna, insha Allah shine buri na. Wato kana so kila nan gaba a shiga kasuwanci kenan ko? A wasu masu waka za su ce su babban burin su suna son a rika nazarin waƙoƙin su kila a jami'o'i ko ga masu binciken abin da ya shafi adabin Hausa. Ban sani ba ko kana da irin wannan sha'ani? Ina da wannan burin sosai, kuma kusan ma ana yi din ma. Amma fara kila. So ka san waƙoƙin da za a ce ana nazarin su waƙoƙi ne da ake amfani da wasu irin Hausa waɗanda wani lokaci in an yi waka ma sai an nemi ƙarin bayani game da kamar ya kake zakulo irin waɗannan kalmomi na waɗanda manazarta ke zauna su aiki kansu? To alhamdulillah kamar ita waka Aure Martaba an zazzo project, ɗalibai sun zo mai project da su, ba zan manta ba a ABU Zaria akwai ma daktan da ya yi rubuta littafi takamaimai saboda ni akan waka Aure Martaba da wata waka ta dan Hausa. Akan turo ɗalibai daga Yar Adua University sukan zo su yi project kan waƙoƙi na, alhamdulillah. To da ƙarshe Aliyu, menene sakonka ga masoya da kuma yan uwa da abokan arziki? To muna godiya, kuma sakona shine a ci gaba da hakuri, sannan kuma muna kyautata mu kowa zato, kuma muna roƙon arzikin mu a kyautata mana zato. Wannan shine. To mun gode kwarai. Na gode sosai.